kara. Idan na tuna da masoyi sai in ji kwalla na ta farara. Idan na tuna da masoyi sai in ji tamkar in saka kara. Idan an ce in barka sai in ji mutuwa ba mu da tazara. Na yi kewa, na yi kewa, na yi kewar mai mana hira. Na yi kewa, na yi kewa, na yi kewar mai mana hira. Na yi kewar ɗan Amina, ɗan kyakkyawan masoyina. Ka yi nisa, ka yi nisa, ka yi nisa malamina. Da a ce ranar da zai kai inda ruhin masoyina. Da a nan zan ba shi labarai na birnin zuciyana. Labarin masoyiya, labarin masoyiya, labarin masoyiya, ban ji yadda aka ike kafa da ba. Hajiya babba ne take so ta haɗa auren kike da Lukman. Ta umarce ni in tambaye ki ko hakan zai yi? To amma mama, banda abin Hajiya babba, haka ake haɗa aure? Ai ya kamata a fara tambaye shi aji yana so na ko baya so. To an ce miki haka kawai za a ɗauka a baki shi? Ko auren dole za a miki?